na ga sai wani kallo na kike kina mayar da kanki. Kina wani dan murmushi. Idan zaki magana ki ce na yi kyau ki fito ki ce na yi kyau. Amma sai ki wani haka ki juya ki abun nan. Mommy, Daddy. Wannan wanka haka sai ka ce zaka je biki ko suna Daddy? Ai ni ban ma yi zaci zaki fito yanzu ba, saboda na so ne kawai mu baki mamaki. Mamaki kuma Daddy? Kwarai kuwa. To, Mommy, me ke faruwa? Yayanki ne zai dawo daga Abuja. Yanzu nan ba muka gama waya sun kusa ƙarasuwa. Kai shi ne mun ba ku gaya mun ba da wuri kan Mommy. To tunda ba a faɗa miki ba gashi yanzu kin sani ba? A'a gaskiya ni ban yadda ba, shi ne ba a faɗa min da wuri ba. Ji babu da take kamar ta karamar yarinya. Ke dai kullum ba ta girma. To shikenan. Tunda dai ba a faɗa mata ba, yanzu ki faɗa mata. To bari faɗa miki yanzu. Yawwa, faɗa mata cewa yayanta zai dawo. Yanzu shikenan ku. Na baki dadi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mutanen Abuja. Mami sannun ku. Ha kun dawo? Dadi sannun ku. Yawwa sannu. Na same ku lafiya. Lafiya kalau. Dadi ina ta jira ku zo ku dauko ni, ba ku dauko ni ba sai na kira Abdul kawai ya kawo ni. Haba. To ani ka ma riga ka lalata min budget. Saboda yanzu wannan kwalliyar da kaga mun sha so nake kawai in ce ta tashi mu je mu tafi mu dauko ka. Dadi ba gashi na hutar da ku ba. Haka ne gaskiya ne. Kaga in ka biya ta mahaifinka za ku wani kuna magana nan je ka samu ka kwanta ka huta. Ban gane je samu guri ya zauna ya kwanta ba. Ba zai dan ci abinci ba yayi abin nan da sauransu. Ya je ya huta tukuna. Ya huta sai bari mu wata da yake mutanen Abuja ne ai. Tunda mutanen Abuja kin ga canja ku. Kin gani da yake kyau? Anya yaran nan karatu ko yake zuwa yake yi? Karatu yake yi mana. To kai baka gan shi kalan dan boko ba? To kalan dan boko gashi yanzu ya dawo kina cewa ya je na sani kun kuna waya da shi kice mai ya je wanka ya kwanta ya ci abinci. A'a. Kai amma Abuja nan fata an shi. Ni ma ina ganin duk ta ƙare. In Allah ya yarda ƙarshen watan nan Abuja zan je in yi hutun ƙarshen mako. Ni kuma ka banna ina. Ke babu matsala idan har na je na dawo in yi so sai mu koma tare. Wallahi ba zai yi ba Alhaji. Ai kafa ta kafarka. To idan muka tafi shi kuma gidan a barwawa. Rahama. Babu wannan magana. Ba zai yiwu a ce a bar gida ga baki daya a bar shi a hannun yaro ba. Ni kuma ba zai yarda a tafi abin nan ba. Barala. A'a. Kafa ta kafarka Alhaji.